Jama'a assalamu alaikum. Babu shakka manufar babban bankin Najeriya CBN na sauya takardun naira ta janyo zazzafa martani daga dukkan fadin ƙasar nan da ma ƙasashen waje. Ya kamata a sani cewa sauya kuɗi daga lokaci zuwa lokaci abu ne da ake yi a duka fadin duniya, don haka ba sabon abu ba ne. Ganin wa'adin da aka sanya na 31 ga watan Janairu ya ƙara ƙaratowa. 'Yan Najeriya da dama masu kishi suna nuna fargaba kan wannan manufa cewa matakin zai ƙara jefa mutane cikin mawuyacin hali. Mutane da dama da ba sa mu'amala da banki wanda ke harkokinsu a yankunan karkara zai yi wahala su iya sauya kudadensu cikin cikar wa'adin na 31 ga watan Janairu. Ina sane da cewa matsalolin da manoma da sauran masu sana'o'i ke fuskanta a lungu da sako na Najeriya wajen kai kudadensu bankuna na daga hankulan jama'a, musamman don gudun kada su yi hasara. Tabbas wa'adin da aka saka na daina amfani da tsoffin kuɗi na 31 ga watan Janairu zai sanya al'ummarmu cikin matukar damuwa. Don haka dole ne gwamnati a nata ɓangaren da kuma hukumomin da ke da alhakin hakan su sauƙaƙa wa mutane wannan radadi. A yayin da za mu ci gaba da wayar da kan mutane a kan muhimmancin hada-hadar kudade ta banki, yana kuma da muhimmanci sosai ga babban bankin Najeriya ya ɗauki mataki na ƙara wa'adin ta yadda al'umma za su iya samun damar sauya kudade da ke hannayensu da sabbin cikin sauƙi. Na gode muku, Allah ya muku albarka ya kuma albarci ƙasarmu Najeriya. Assalamu alaikum.